Jama'a barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. An ceto fararen hula kusan 100 daga wata masana'antar mulmula karafa da ke birnin Mariupol na Ukraine da aka yi wa ƙawanya. Amma har yanzu wasu ƙarin ɗaruruwa sun makale. A India kuma za mu ga wasu mata da ke taimakawa wajen magance matsalar ɓarnar abinci a ƙasar. Miliyon musulmi a sassa daban-daban na duniya kuma na ci gaba da bukukuwan ƙaramar sallah. Za mu ga yadda wasu suka yi sallar a Najeriya. Jami'an Ukraine sun ce Rasha ta harba wani makami mai linzami a kan birnin Odessa kuma ya hallaka mazauna birnin da dama tare da jikata wasu ƙarin masu yawa. Kawo yanzu dai yakin bai shafi birnin na Odessa ba sosai tun bayan da aka fara shi watanni 2 da suka wuce. A halin da ake ciki kuma yunkurin da aka ci gaba da yi na kwashe ɗaruruwan fararen hula daga birnin Mariupol ɗin ya ci tura. Jami'an Ukraine sun ce sojojin Rasha sun datse hanyoyin da za a bi da fararen hular kuma an ci gaba da lugudan wuta a kan birnin. A kowace shekara ana jefa tan-tan ɗin abinci a duniya. Galibi saboda manoma ba sa iya sayar da abincin da ke da wata mishkila. To amma yanzu wani kamfani a India ya gano yadda za a sarrafa kayan lambu da na marmari. Kuma wannan yana samar da ayyukan yi ga matan ƙasar. Gare Nabila Muktar Uba da fasarar rahoton Shavi Shandef. Waɗannan na'urori masu sauƙin haɗawa na taimakawa wajen rage ɓarnatar da abinci a India da kuma ƙarfafa matan da ke amfani da su. Waɗannan tumatiran za a iya amfani da su lafiya kalau, amma za a sha wahala wurin sayar da su saboda ba su da kyau a ido. A bara komai ya yi kyau, amma wannan shekarar amfanin gona sai a hankali saboda an yi ruwan sama sosai. Hakanan kuma gonaki da dama a Indiya ba su da firiji. Saboda haka duk wani abu da bai samu shiga a kasuwa ba nan da nan zai lalace saboda zafi. Waɗannan matan da ke yammacin Indiya na taimakawa wajen magance matsalar. Suna kwaso amfanin gona da suka kasa saiduwa kamar wannan cittar daga gonaki su daddatsa su busar da su. Suna amfani da wasu farantan busarwa na musamman waɗanda ke yin zafi sosai a rana. Yanzu lokacin citta ne. Na fara ne da tafarnuwa, sai albasa, yanzu kuma ga citta. Ana kiranta na'urar busarwa mai amfani da zafin rana. A cikinsu, zafi na kaiwa maki 75 na ma'aunin Celsius. Kayan gwari za su iya bushewa wasai a cikinsu cikin awa 4. Idan aka tsotse danshinsu, za a kashe ƙwayoyin halittun da ke sanya su ruɓewa. Wannan tsarin zai alkinta amfanin gona na tsawon shekara guda. Nakan yanyanka, na tsince, na busar, sai na ɗinke, na auna nauyin sannan na aika da su. Wani kamfani da ake kira Science for Society ne ke samar da na'urorin. Sukan kwashe abubuwan da matan suka busar bayan 'yan kwanaki, sai su kai kamfani. A can ne ake sarrafa su a saka a buhuna, a kai wa gidaje ko kamfanonin yin abinci. Kamfanin ya ce da wannan dabara, ana ceto tan 40,000 na abinci daga lalacewa a kowace shekara. Sun samar da waɗannan na'urorin sama da 800 ga mata a ƙauyukan Indiya, waɗanda in ba don wannan ba da wuya su samu aikin yi. Idan ka je wasu ƙauyuka za ka ga mata ba su da aikin yi. Mun gode da wannan tsari, inda mata ke aiki a cikin gidajensu suna samun na kashewa. Ana biyan su kimanin dala 80 a wata. Wannan na kawo sauyi sosai a rayuwarsu. Da 'yan kudaden da muke samu za mu iya tura yaranmu makarantu masu inganci. A gona kudin da muke samu kaɗan ne. Yanzu kuwa za mu iya inganta ilimin 'ya'yanmu. Ta wanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Firaministan India Narendra Modi yana a Berlin domin shawarwari da wazirin Jamus Olaf Scholz. Ana sa ran za su tattauna akan yakin Ukraine.
kawo yanzu dai India ta kasance 'yar ba ruwana yayin da kasashen yammacin duniya ke matsa mata lamba domin ta goyi bayan Ukraine. Mr. Modi zai kuma halarci wani taro a Copenhagen sannan ya gana da shugaban Faransa Emmanuel Macron. Ma'aikatar shari'a a Morocco ta ce Sarki Muhammad na shida ya yi afuwa ga wasu mutane 29 da aka ɗaure bisa laifuffukan ta'addanci ko tsatsauran ra'ayi albarkacin ƙarshen watan Ramadan. Za a saki 23 daga cikin fursunonin, sauran kuma za a rage musu hukuncin ɗaurin da aka yi musu. Morocco dai na gudanar da wani shirin taimakawa fursunonin da aka samu da laifin ta'addanci waɗanda ke son canza aƙidarsu. Iran ta yi Allah wade da shari'ar da ake yi a Sweden ta wani jami'in ta da ake zargi da hannu a aiwatar da kisa akan fursunoni masu yawan gaskiya shekarun 1980. A cewar Iran ɗin, shari'ar da ake wa Hamid Nuri ta sabawa doka kuma tana son a sake shi. In ji masu gabatar da ƙara, fursunonin da aka kashe 'yan wata ƙungiyar adawa ce da ke gudun hijira. Lauyoyin Mr. Nurin sun musanta cewar yana nan a lokacin da aka yi kashe-kashen. Miliyoyin musulmai a sassa daban-daban na duniya na ci gaba da bukukuwan ƙaramar sallah bayan watan azumin Ramadan. A Afghanistan, dubban masu ibada ne suka hallara ajiya a wani masallaci da ke birnin Kandahar na kudancin ƙasar domin sallar Idi. Wannan ne karan farko da aka yi sallar Idin tun bayan da 'yan Taliban suka kwace mulki a ƙasar a watan Agustan bara. A harabar masallacin Al-Aqsa ma da ke tsohon birnin Kudus, inda aka yi ta'artabu a cikin watan Ramadan, dubban Falasɗinawa ne suka samu yin sallar Idin. To a Najeriya ma da Ghana da kuma Kamaru yau ne aka gudanar da bukukuwan sallar, yayin da a jamhuriyar Nijar aka yi sallar a jiya Lahadi. Jihar Katsina na ɗaya daga cikin jihohin Najeriya da suka gudanar da al'adar nan ta hawan sallah. Sai dai a bana wasu daga cikin 'yan Najeriya na bayyana ra'ayoyi daban-daban kan yadda matsin tattalin arziki ya shafi bikin sallar ta bana. Kare abin da wasu daga cikin suke cewa kan yadda suka yi sallar a bana. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana. Mun yi azumi cikin koshin lafiya, mun gama lafiya. Kuma sabanin da aka samu na shekara hudu da ba hawan sallah ba, gaskiya alhamdulillah abubuwa sun kawatar da mu sosai. Da yanayin yadda ma ganin jama'a sun cika hawan sallah da alama Allah da zai bada armashi da goyon baya da abin da yadda ake bukata. Gaskiya alhamdulillah gaskiya. Alhamdulillah muna godiya ga Allah subhanahu wataala da Allah subhanahu wataala ya sa yanzu aka dawo da hawan sallah. Wannan yana nuna cewa an samu zaman lafiya a garin Katsina, kuma alhamdulillah gwamnati ma ta yi iya bakin kokarin ta wurin samar da jami'an tsaro da tabbatar da tsaro a jihar Katsina. Alhamdulillah yau take sallah, amma ba a samu sallar ne da take so ba saboda rashin kuɗi. Babu kuɗi, ba a samu a yi abubuwan da aka saba ba. Ga shi ba albashi ba, sannan business ɗin ba su tafiya da su kamata, kuma ba a samu a yi ɗinkunan sallah ba da abubuwan sallah yadda ya kamata ba. Amma alhamdulillah Allah ya maimaita mana wani shekara. Saboda tattalin arziki samu na yi ɗinkuna na yadda nake so ba, da ƙyar na samu na yi ɗinki ɗaya. Hatta takalmin sallah ban siya ba wannan shekaran gaskiya saboda wahalan da ake na samun kuɗi. Sai dai alhamdulillah in yi sallah lafiya, an gama lafiya alhamdulillah a cikin goshin lafiya. To a filin wasanni kuma yanzu haka ana fafatawa tsakanin Manchester United da Brentford a gasar Premier ta nan Ingila. Manchester United na buƙatar ta ci dukan wasanninta ukun da suka rage mata domin samun maki 63, wanda shine adadi mafi kankanta da suka taɓa samu a tarihin gasar ta Premier. A halin yanzu dai Manchester United ɗin ta ci ɗaya, Brentford kuma na nema. To har yanzu a gasar ta Premier League, inda a jiya Everton ta samu muhimmiyar nasara bayan ta doke Chelsea da ci ɗaya mai ban haushi. Hakan ya sa yanzu Everton ɗin ta tsallake su ratsi da maki 2. Sai dai ɗan wasanta Richard Lisson yana fuskantar bincike bayan ya jefa wani tartsatsin wuta akan 'yan kallo. Spurs kuma ta doke Leicester da ci 3-1, sannan Arsenal na a matsayi na 4 a teburin gasar ta Premier bayan ta doke West Ham da ci 2-1. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu ne Alhaji Jauri Kulibali nake fatan mu kwana lafiya daga nan London.